buri ya cika yau gani Madina yanzu. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, buri ya cika ya Rasulallah, ya a ɗauki raina ko yanzu. Buri ya cika ya Rasulallah, ya ɗauki raina ko yanzu. Arabu sarki buwa yayye mai bawa kowa ko yanzu. Allah da kokon fara na tauni banda kowa ko yanzu. Allah ni na yi tawassali da wanda ya tada gawa, ma'ana aminin ka Allah mai wala saufa sarki annabu ne ya Rasulallah. Ya rabu kayyo salati adadin bayyanar ka ko yanzu. kaiwa shugaba Rasulallah uban ma'aika ko yanzu. alaisa bai kasa su ba za a yi ma iyaka, dan sirrin da ke cikin manzan Allah muradi na Buri ya cika ya Rasulallah, ya ɗauki raina ko yanzu. Asidi Shak Ahmadu Tijani sannu baba ko yanzu. Sharifi jinin Rasulallah muna maraba ko yanzu. da zuwan ka zababbe kudubul makatumu baba, lafiya Sharifi ta taku ilawu yake masoyi annabu ne ya Rasulallah. Gausul wara ajiyar Allah sarkin waliyai, barahama gausul haƙiƙatu baba a lafiya dai, kayi taka kayi wa bayi gausi tafiya dai, ainihin haƙiƙati ya tarakin bayi na yanzu. Buri ya cika ya Rasulallah, ya ɗauki raina ko yanzu. Ya maradi da kai na gagara bana ma iyaka ko yanzu. kowane tsuntsu kukansu ne yake ya sauka ko yanzu. da ubana ba za ni gun wani yayi ba kun magaka, shehu ba dan da kai ba shakki satini ban sani ba baba. Assalam alaiki ya Fatima ya ummun tagwaye, assalamu alaiki ya Radiya gatan iyaye, assalamu alaiki ya Mardiya siri na boye, Fatima ki duba mu zakin ki ne yazo da kobo. Buri ya cika ya Rasulallah, ya ɗauki raina ko yanzu. Kuma na shigo Saudiya gun annabu ba tsayawa ko yanzu. Kuma gani ga shugaba a Madina nake fadawa ko yanzu. Kuma burin ɗanki ya cika gashi yana tahowa, zan je gurin shugaba Rauda na nufuwa yanzu. Kuma ya Rasulallah, Faduma alkawarin da kika yi muni kin cika shi ko yanzu. Faduma mafarkin ma annabu ne kuma mun gaga shi ko yanzu. godiya zara mun shawala yanzu gashi, mun ce kuna yi to yau ma kuma gashi yanzu ya zara. Buri ya cika ya Rasulallah, ya ɗauki raina ko yanzu. Mafaka madafa matsera annabu gani gaka ko yanzu. ya jindin layi ya Rasulallahi uban ma'aika ko yanzu. ya siraɗi kattab na annabu ba ai ma iyaka, ya sadiqul masadu da gaske fa kai na zaba annabu ne ya Rasulallahi. Shugaba ina san ka manzan Allah ba iyaka, ko yanzu. shugaba ina jin ka manzan Allah gani gaka ko yanzu. ya amjadi sahibu darajati da kai na sauka, wallahi na mallaka maka komai na a yanzu. Buri ya cika ya Rasulallah, ya ɗauki raina ko yanzu. Shugaba a kai ne na zo kuma da kai na tashi yanzu, ko yanzu. shugaba a kai ne nake sha'ani na yanzu ko yanzu. shugaba yau gani ga ka a Madina na fata zu,
ya Rasulallahi in ta zuwa kar ai iyaka dan Allah masoyi ka karbi raina ya Ahmad akwai batu Allah ka san nufina ko yanzu ya Allah ka shaida ina son annaba har a raina ko yanzu kuma zan ta yi mai yabo Allah ko babu raina ranar mashar na zo na yabe sa ana ta ɗauki annabi ne ya cika ya Rasulallah ya ɗauki raina ko yanzu Allah in ka mun hakan komai nawa an cika mu ko yanzu wallahi ya Allah ruhi na zafi yake mu ko yanzu nutsuwa ta yi wuya gare ni kawai zugi take mun annabi kaina kamar ya zage gani gaban masoyi manzan Allah shugaba ka juyo ka kalle mu ga munan masoyi ko yanzu shugaba na kasa motsi kawai ci nake ko yanzu shugaba ga mu ga ka amma duk rai yayi sanyi na rasa mai zana ce maka annabi gani yanzu manzan Allah ya cika ya Rasulallah ya ɗauki raina ko yanzu ya Rasulallah ka tausaya ka ji baitikana ko yanzu ya Rasulallah bani da kowa kai na zaba ko yanzu ya Rasulallah daman ka bar ni in taba ka amun hakan dan mutuncin Fatima yanzu manzan Allah yara hatil arwahi da kai na kasanta yanzu ko yanzu shugaba kai ne a ɗazu kasantar kai kawai ko yanzu ya mazu ta tallin Allah na fatazu barka da sauka ma'aikin Allah sannu sannu manzan Allah ya cika ya Rasulallah ya ɗauki raina ko yanzu ya ayyuhan nasu ku buɗe kunne ku yi ta kanku ko yanzu yau babu kowa komai ya ƙare a yanzu ko yanzu mulki da duniya ku share komai ku yi ta kanku aje a gaishe da annabi kusa da tafukanku annabi ne ka ɗauki daina shugaba yana son ma al'umma ku ji saƙunansa ko yanzu mu mayalacci kar mu butulce mai matasa ko yanzu ku tashi wallahi in shugaba ya so da kansa ba wanda zai tsira don kula a tsaya fa yanzu Buri ya cika ya Rasulallah ya ɗauki raina ko yanzu shugaba a nan za na koma na ƙara baitukana ko yanzu zakin ma'aiki ne mai faɗo mana tsugunna ko yanzu ka ji koken da na yi Rasulallah ya asan nufina daga na zo na ƙara zuwa buri na masoyi Buri ya cika ya Rasulallah ya ɗauki raina ko yanzu